ya kamata a ce wato shi ainihin Faisal ya saki wato ainihin ita Hajiya Badiya, ko kuma bai dace ba, domin wato ainihin shirin wannan shiri mai suna 3 domin kawo muku ci gaba da shi. Ku danna mana alamar subscribing da nan ku danna ƙararrawar sanarwa yadda za ku ci gaba da samun ɗan shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura. Barkanku da karar kasancewa da wannan tasha mai suna yake amfara. Mun gode da kasancewa da ku. Kun san cewa duk ranar Juma'a muna kawo muku wato shi ainihin wannan shiri mai suna 3 kwatsam ne ba ga mun kawo muku wato shi ainihin wannan shiri mai suna 3 ba, saboda ƴan wa'ansu gyarake da ya dace mu yi a cikin wato shi ainihin wannan shiri, da kun san cewa inda an zo ne wurin da ya kamata a yi sa basira sosai, saboda ku masoya ku cika bar kallon wato shi ainihin wannan shiri mai suna 3. Shi yasa wato ainihin ya kamata mu ɗan yi gyare-gyare na cewa wato ainihin idan muka ci gaba da kawo muku shirin zai ci gaba da ƙayatar da ku kamar yacce muka saba ƙayatar da ku. Kafin nan dai ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa. Insha Allah za mu ci gaba da kawo muku wato shi ainihin wannan shirin mai suna 3 bayan wannan ƙaramar sallah. Mun gode da kasancewa da ku.